maza. Baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza. Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza. Ba a miki abu ki gode. Ya za in gode? Duk wankan da muka yi, duk wannan babatun bakin da muka yi. Ya saura. Ke mun kan mana kin san next time din nan da ke za a kira da ke za a yi haraka. Next time zan baki abin da yafi haka. Next time 20,000 sai kin gane. Ke dai kake da a baki san ne bane. Ai yanzu muka fara wannan deal din. Kai jama'a, wannan wace irin rayuwa ce na jefa kaina a ciki? Anya ku yarinyar nan ba mahallaka za ta kai na ba kuwa. Ko da yake dai ba a shiga tsakanin ƙawaye. Ina ganin dai ƙila sun shirya ne. Babu damuwa tunda su ne za su zama ƙawayenta lokacin aure na da ita. Sai ka di. Karo da maza. Ya aka yi ne? Kaga wallahi ka shanya ni a ranar tun ɗazu. Aikin san kiran ne ya zo min unexpected. Ban san zaki kira ni ba kuma ina nesa ma. Abin da yasa na kira ka? Wallahi nan da ka gani kuɗin adashi ne. Mama ce ta aike ni zan kai banki. Sai sa kuma na ga ya kamata in kira ka mu tafi tare saboda gaskiya ni ba zan iya in kai kuɗin nan bankin ne kaɗai. Saboda akwai barayi wallahi akan hanya. Gaskiya ne. To ba matsala. Kawai mu tafi. Ko kuwa? Ba matsala mu tafi ko? Kai kai. Ya gudu. Wallahi ya gudu. Kinga. Daina kuka. Daina kuka. Ba gane bane mama za ta kashe ni. Ke da Allah ya kina ji saurare ni nan. Abin da nake so da ki. Yanzu mu je ni zan biya kuɗin adashin. Kuma zan biya kuɗin leshin. Ba kuɗin adashi ba kawai ne har da 20,000 ta bani ta ce na shiga kwari na siyo mata leshi. To mu je daga can duk za mu je a so ba wanda ma zai san ani. Zan biya. Allah zan biya. Wallahi abin nan
da yake faruwa gaskiya ba na jin daɗi wallahi na ɗora maka nauyi. Ki daina wannan magana da Allah ki wuce mu je kawai. Komai ya faru sai ka ce za ka iya yi ma. To ba ina son ki ne fa. Ki zo mu tafi da Allah. Ki zo mu tafi. Dan sharawa yanda Allah. Ki sharawa. Ai ni da kike ji ko komai zan iya yi akan ki. Allah ba abin da ba zan iya ba akan ki. Ka sake min jaka ne ce. Ba zan cika ba sai kin cika min 2000 ba 2500 muka da ke ba. To dan ma ka samu ina gani fa a gaba na ya lala kudin ya dauka ya baki. To dan na baka 3000 shine kuma zaka ce min wani abu. 2500 muka da ke aiko. Kai ka san wahalan da na shaka in samu wannan kudin ne. Oke wahala ma kika kenan. Bawan Allah ya hakuri. Ke ki rabu da shi rainin hankali ne da shi. Ya san yanda nayi na shi. Zan cika miki ba sai kin bani ba. Sai kin cika min kudi zan cika miki da kan baka ba zan baki ba. Sakan min jakata. Ba zan cika ba. Na ce ka sakan min jakata ba na baka kudin ka ba. Ba zan cika ba sai kin cika min 2500 ba 2500 muka da ke ba kuma dan ka samu na baka 3000 ma ka san wahalan da nayi na samu kudin ne da kai aka yi plan din ne bawan Allah dan Allah ka yi hakuri ka ban ma cika wannan yana da renin hankali kin ga malama babu ruwanki a ciki kake ƙara samu na baki a ciki ba zan cika da kannan ba sai kin cika min 2000 na tukuna zan cika miki kai kannan ba matsala ba ka ba zan baki ba kayi wa kanka kin yi wa kanki wallahi kayi wa kanka ba dai 2000 ba gashi saka mun jakata to zaka sake haba gobe ma za a kira ka ai haba gimbiya ka dai take ce fa wa daki na fa ba in kika ce kuma haka gobe me za mu ci a gobe ma za ka zo ki hakuri zo ki ji kuma kai wa kanka ba kin ga ki hakuri zo ki ji dan wahala Karo da maza abaje Karo da maza ina raba ka da kiwon awaki kana kyallata mutu me ya faru wannan yarinyar Kadi ba mutuniyar kirki bace me ya faru kai ne baka santa ba mu muka zauna da ita mu muke tare da ita tun muna yara me yasa mutane ba ku da tunani ne yarinyar nan Kadi kuna tare da ita aminiyar ki ce amma ke ba za ki zo ki gaya min alkhairin ta ba sai kina zo kina gaya min sharrin ta to gaskiya in dai irin wannan magana za ki zo ki gaya min akan Kadi ba zan taba sauraren ki ba auren ta zan yi fa auren ta zan yi kuma ki zo kina ga min irin wannan magana da Allah da Annabi kai ki ƙara zuwa kina ga min irin wannan magana kuma ki ƙara zuwa zan ci mutuncin ki ni din ke din fa da Allah kai ki ƙara zuwa kin irin wannan magana to na rantsa da girman Allah za ta nuna maka halinta na rantsa da Allah za ka yi da ka sani dan wahala yanzu yarinyar nan ummi ne za ta yi wa haka ni za ta ci wa mutunci ni take so ta neman ta hada ni da kai saboda ai ni ma ban yadda ba ai ban yadda ba me na kuka wallahi ban taba tunanin ummi za ta ci amana ta wallahi baki ga ma yadda ne mata kaca ba na yaga ta ai rashin mutunci ne mata nace kuma kar ta sake ta ƙara zuwa ta min irin wannan magana in kuma ta ƙara zuwa ta min wannan magana to sai na yaga ta sai na ci mata mutunci Allah ai ba wanda zai hada ni da ki ba aikin san irin sannan nake miki azumi kana so na haka ba sai yau wallahi gaba na faduwa yake tunani na zan rasa ka kin ga Allah ki daina kuka mana ki daina kuka ba gani ba ai ban yadda ba to yanzu ya magana auren mu to kin ga daga nan ma ina zuwa gida zan gaya wa magabata na kawai su zo wajen magabatan ki ayi magana Allah kawai shi kenan zan zama amarya wallahi Allah karki damu ba komai zan je kawai yanzu ki wuce gida kina ji in kin je gida sai ki gaya babanku ni kuma in naje zan gaya musu za su zo in Allah ya yarda kama ka sana ji kunya wa ni magana jin kunya kadi to kadi sai an jima za ka tafi sai an jima kadi sai an jima kadi Kadi wai me kake ta faman kira na ne ka hana ni sakewa cikin gidan nan baka san bacci nike ba ne wake kina nufin har yanzu baki wuce ba to ai kai ka riga ka taro match wani irin match kuma to ai ni duk wancan biyayyen da na rinka maka ina sunkuyar da kaina ina nuna maka ladabi da biyayya ni ina yi dan wannan dan kudin da kake bani a lokacin duk abin da na tambaya yi min kake yi yanzu na shigo gidan naka ba abin da kake yi min duk abin da na tambaya sai ka ce babu
To babu kake so na zauna in yi a cikin gidan nan ne? Kuma rufin asirin da naga daidai gwargwado ina iya bakacin kokari na. Wani abu ne kika taba nema a gidan nan kika rasa? In ba za ka iya yi min komai ba a cikin gidan nan ni kaga ma kawai ka sake ni yafi min ma sauki. Na koma can gidanmu yafi min wallahi. Dan ba zan zauna a cikin wannan cikin ba. Sai ko da yake yarinta ne yaro man kaza. Wata rana za ki gane. Ni wallahi tallahi sai ka sake ni. Ni ba ga ji da zama ki wallahi sai ka sake ni. Yanzu ke fi sabilillah kuma abin da zaki fara ki. Yanzu zan fita kina nema ki daga ma hankali. Kinga da Allah ki yawo. Ka sake ni. A ni ba zan iya sakin ki Wallahi ba ba. za ka fita ba sai ka sake. Ni ba duk abin da nake yi ba zan iya sakin ki ba. Har ga Allah ina son ki ba zan iya sakin ki ba. Amma na san yarinta ne matsalar ki yanzu. Wata rana za ki gyara. Allah ya sa ki gane. Okay, yanzu da me ne yake a ƙasar? Akwai wasu kayan da aka kawo min sababbin kaya ne kuma duk designers ne. I hope in kika gani duka zai miki kyau. Kin tabbatar suna da kyau sosai? Kin san ba na son ƙananan kaya. Sosai kuwa suna da kyau. To, yanzu abin da za a yi, za ki neman min guda 5. Kin gane waɗanda kika san cewa in mutum ya sa ya fito, kowa sai ya kalle sa. So, in kika zaɓa min guda 5 sai ki kawo mu a nan gidan, kin ji? Zanke kudi ne fa. Amma kin ban dariya. Ke kuma ina za a samu matsalan kuɗi kuma ke dai kake damu ki kawo min guda 5 din. Ai yana dawowa zan karɓi kuɗin ki in baki kai ko ma babu su. In dai na ce masa ya nemo su sai ya nemo su. A duk inda zai shiga ya nemo su zai kawo min su. Da ni fa yake kadi ko kin manta ne? Karija kenan. Babu laifi. Za a samu kayan amma kisan ku manya ne. Ko wani namiji ya same ku a matsayin mata duk abin da kuke so za a muku. Ke ma dai kin faɗa. Yanzu dai in dai matsalan kuɗi ne kawai ki kwantar da hankalinki. Kawai ki kawo kayan nan kin ga ma na manta akwai wata bukin ƙawata da zan je. Dan Allah ina son ki samo min irin latest wannan Dubai din nan. Ki kawo min dan idan na je bikin kawai da an gani an san Kadi ce ta fito cikin wannan taron. Kin gane? To irin wa'annan kayan nake so ki kawo min. Ki hada hadda takalma. Kina ji? Baki da matsalan kuɗi kin ji? Oni mse minyo ase customer na auto mene ma de bia be me de pao. Oh, si kasi only problem o. Ni mane eba bia mbe ba be ka chiro. Oh, me da se pa. No problem. Okay. Ya aka yi kike jin yare na? Ai na zauna a Ghana a can ne primary school da secondary school dina a Ghana ne. So sai yasa na koyi yaren. Okay. Saboda yaren yana min daɗi sosai gaskiya in ana yi sai in ji ina ma ni ce ni ma daga nan sai na fara koya. Ki kokari. To na gode sosai. Karo da maza abaje na kadi. Karo da maza abaje na kadi. Abaje na kadi. Karo da maza abaje na kadi. Abaje na kadi. Karo da maza. ha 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 ha.